Sai dai Kamal S alƙalin ya fito ya ware wa mutane zare da abawa, ya kuma fayyace komai da komai. Ga abin da ya ce. Masu hasashe ko kuma masu tunanin ko Samha ce kusan ƙarshen bidiyon ne zai bayyana ma ita ce ko ba ita ba ce. Kowa ya riga ya sani akwai yadda ake yi a buɗewa mutum musamman mai followers wanda suka kai akalla follower irin na Abubakar Bashir mai shadda producer 1 million followers ne da shi a TikTok. Ranar da muka sha ruwa Samha M Inuwa ta ce a zo a koya wa Malam Abubakari a producer cewa ya zo ya hau live. Live din nan ana kwashe kuɗi sosai, ana samun kuɗi da ita da muna ta magana lokacin da ita da yarinyar nan keke yar auta kuke ce mata. So ita yar auta tana da irin tana girmama ni, duk gaba ɗayansu ba wadda ba ta girmama ni, amma Mishadda sai ya ce ai shi ba shi da lokacin yin live ya tara reply da sauransu. Na ce to ai ga followers ɗinka kuma miliyan 1 kuma su Samha ai sun riga sun saba irin wannan abin, kawai ka bata yanzu ko gwadawa ne ta yi. Ai in takaice muku bayani a gaban Momi Gombe da Yasin Awwal, kun ga bidiyon kuma ranar da muka haɗu da ita ta haukan live din nan, magana ana ta tattaunawa, masu son su ganshi. Amal ma ta fito, Amal Umar ta fito a bidiyon, yarinya mai hankali ita ma aka dinga mata gaisuwa irin ta kima da girmamawa, aka gaggaisa, ashe an yi gift. To shi kuma wannan gift din kun fi ni sani, ku ahalin TikTok ne. Akwai manya-manyan kyaututtuka har da wani lion din nan da wani waye da sauransu, duk kuɗi ne ashe masu yawa, tunda ita Samhan a lokacin ta yi fitar baki ta gaya mana farashin, kuma da muka hau muka duba farashin shi wannan zakin kadai akwai na 750, akwai na 350, ta ce wai akwai wani karami ma. So anan take dai ta ce za ta gwada, sai keke ta riga ta ita auta, sai ta riga ta sawa Mishadda dan gift. Aka yi dariya aka ce a aiko gashi ya sauka, sai Samha ma ta gwada. To daga cikin abokanmu na Saudiya, ni akwai abokina na America da muna tunanin ya sa wannan zakunan sun kai guda 6. So amma babban abin da ya ta mana da hankali, mun gansu sun shiga, har ma nake ce masa bari na yi ma fambatin. Shi lokacin yana ta bige-bigen wayoyin sama da masu son a sa musu talla a cikin fina-finansa, wanda kusan in ce a takaice ni ne na ba da shawarar a ci gaba da live din. Wannan abokaina na America suka tuturo da gift haka, su kusan in ce ba wahala dala take musu ba ta siyan gift din ya ringa shiga account na shi wannan TikTok din na Mishadda. So mun tashi mun tafi za mu yi sallah, mun bar matan a gurin tunda dama ranar daga gidan marayu muke. Mun tashi za mu yi sallah, to kafin dai mu dawo Samha tana kan wannan live din. To daga bayan mun komo gida ana tunanin wajen dala 800 a ranar, ko kuma kusan 1000 ko sama da haka ma. Kawai sai muka ga babu kuɗi. To da Allah ku ba mu shawara, mu mun bincika mun ga wadda ta rike wannan live din a cikin wannan matan, wadda Samha ita ce tafi. Akwai wadda ake zargin ita ta shiga ta kwashe dalar ta mayar cikin account ɗinta, kuma mun yi tracing duk wani abubuwa mun yi. Binciken hukuma ma ya nuna yarinyar nan tana alaka da wasu mutane masu kama da rauhanai ko aljanu da suka kwashe, tunda kun san yan yahu ba yadda ba sa iyawa. So dan haka muke so ku ja hankalinta ta mayar da wannan dala. Ana daga dala 70,000 wasu suke cewa shi mai shaddan ma yanzu, ni har mun je mun yi ma cinikin gidaje, na ce za a siya a sassa haya da sauransu. To amma gashi wannan abubuwa sun faru, gaskiya ba za mu yarda ba. Ku ja mata kunne, ku ja hankalinta ta zo ta fito da dawo da dalar mutane, ko da ta account number ne ta wani daga cikin yan comment section ko followers, dala account amma a sa mana, ku ba ta shawara, ku mention ɗinta ta zo ta dawo da mutane shi Abubakar Bashir mai shadda kuɗinsa in dollars. Kin ji na ai, ba wani boye-boye, wai da zama an ce wai an ga hoton ki ya gilma a bidiyo na. Yawwa. Wato kenan dai wannan shine abin da Bahaushe ke cewa ta leko ta koma, tun daga shi an samu wasu makudan kuɗaɗe, har ma an je an yi cinikin gidajen da za a siya. Kwatsam kuma murna tana neman komawa ciki, tunda an nemi kuɗi sama ko ƙasa an rasa su.